Live ɗin da Adam A. Zango ya yi a saman TikTok a cikin gidan G-Fresh Al-Amin ya tada tarzoma. Sharhi TV. G-Fresh Al-Amin ya gayyaci Adam A. Zango, wanda aka fi sani da Prince of the Present Time, live a TikTok. Kamar da yadda aka sani, G-Fresh yana live a TikTok, inda masoyansa suke zuwa suke bashi gift. To wannan karin ma sai ya gayyaci Adam A. Zango don shi ma ya zo a dama da shi. An dai sha ruwan kyaututtuka, kama daga kyaututtukan TikTok ɗin har da kyaututtukan kuɗi. To amma abin da ya tada rikici shine, me yasa Adam A. Zango zai ba da account number ɗin shi don a ringa sabarbaɗa masa kuɗi? A cikin kyaututtukan kuɗin da aka ba wa Zango har da Naira 100, wani 500, wani kuma ya turo 100,000 shi kaɗai. Masoyansa suna ganin ai ba girmansa ba ne, me yasa zai zo ya tura account number ɗin shi a ringa ba shi kuɗi? Inda kuma wasu suke gani ai ba matsala ba ne, kyauta wani ya ce zai bashi, shi yasa ya tura account ɗin. Mutane da yawa suna ganin Zango ta ƙare masa ne, shi yasa ya koma live ɗin G-Fresh yana ansa kyaututtuka da kuma kuɗi. Bara mu leƙa comment section mu ga. Gold Voice Ahmed ya ce, Adam A. Zango ya koma maula a live ne, inda ya turo emoji ɗin tausayi. Prince Hafiz ya ce, ya naga ana tura wa Zango kuɗi a live. Hamza Usman ya ce, a haɗa ni da Zango zan tura masa 100,000. Wata ya TikTok mai suna Babiyana da ta ga al'amarin ya zama haka, sai ta zo ta shigar wa Zango a bidiyonta, inda take cewa, ko giwa ta faɗi, ta fi ƙarfin Allah sarki. Me aka yi 100,000 da har mutane za su ringa zuwa suna cece kuce don an ba wa Zango? Ta kuma ƙarawa da cewa, dama su G-Fresh sun saba maula a live, amma Zango ya karɓi 100,000 ne don ya siya wa karnukansa abinci. Domin kowa da ya san Prince of the Present Time ya fi ƙarfin wannan kuɗin. Abin da ya ƙara tunzura masoyan Soja Boy shine Adam A. Zango ya fito a live yana cewa ya san hanyoyin da zai samu biliyoyin kuɗi, amma ba zai faɗa irin layin da Soja Boy ya biyo ba. Domin wasu lokutan zuciyarsa tana ayyana masa cewa me zai hana ya bi layin Soja Boy? Amma kuma idan ya tuna da iyayensa da kuma yaransa sai ya fasa, saboda yana ganin ya fito daga gidan mutunci, bai kamata ya abin Allah wadarai ba. Kuma haka ne, mun gani a bidiyonsa da ya saki a kwanakin baya, inda yake cewa, jama'a don Allah shawara nake nema, ya kuke gani, na bi layin Soja Boy ko kuma na bi layin Baban Cinedu? Idan fa na bi layin Soja Boy zan yi kuɗi, sannan kuma duniya za ta sanni sosai. Ko kuma kuna ganin kawai na bi layin Baban Cinedu na ringa ja masa baki? Kai, gaskiya ina ganin layin Soja Boy zani, in ji Adam A. Zango. Duk da dai shi ma Adam A. Zangon a kwanakin baya da suka wuce, mun gansa ya yi shooting ɗin wata waƙa a Sado Pictures Company. Waƙar da Kairat ce ta yi ta, inda dai shi ma mutane suka ta cece kuce akan bai dace ya yi shooting ɗin irin waƙan nan ba, saboda a cikin waƙar baya ga irin ɗaukar da aka yi mata, an hango shi yana sakawa Ruki Alim sarƙa a wuya. Wasu suna ganin kawai neman trending yake yi, saboda a ganinsu an daina saka shi a Hausa fim ko kuma Hausa series. Suna ganin shi yasa yake fama da rashin kuɗi. Sai kuma kwanakin nan muka gansa ya sake shooting ɗin wata sabuwar waƙa tare da Lulu, wacce aka fi sani da Nadia Zo Mu Zauna. Waƙar dai Maryam A. Sadiq ita ta yi tare da Malam Six, inda shi ma aka hango shi yana taɓa ta. Ai kuwa kowa yana ta faɗa ra'ayoyin shi akan abin da yake faruwa. Bayan ya yi magana akan a bashi shawara ya kama hanyar Soja Boy ko kuma hanyar Baban Cinedu, da wasu 'yan kwanaki sai muka gan shi a live ɗin G-Fresh Al-Amin yana cewa shi ba zai bi layin da Soja Boy ya bi ba, saboda iyalansa. Bara mu kuma koma comment section mu ga amsar da aka bashi bayan ya ce haka. Omar Yola ya ce, wani lokaci idan A. Zango yana magana kamar mai hankali, inda ya sambaɗa mana emoji ɗin dariya ya ƙara gaba. Wani anan ya ce, wasa-wasa fa, gayan nan ya fara karɓar kebura. Soja Boy dai bayan ya ji maganganun da Zango ya suburbuɗa a live,
sai ya fito ya magana, inda yake cewa wannan ba shi ne karo na farko ba da Zango ya fara yi masa habaici, domin ya ga bidiyonsa a baya da ya fito yana tambaya layin Soja Boy zai bi ko kuma layin Baban Cinadu. Ya kuma cewa kawai dan ya ɗauko layin da mutane ba su yarda da shi ba, ba shi zai sa a zo a ringa irin maganganun nan ba. Ka kiyaye domin ba ma haka. Ai kuwa masoyan Adam A Zango sai suka yi ca akan Soja Boy a comment section, inda kuma masoyan Soja Boy suka zo suka ringa zagin Adam A Zango duk a comment section ɗin. DZ masoyin Soja Boy ya ce, "See maturity, na ji daɗin wannan matured response. Soja Boy, big boy ne wallahi." A nan kuma mun samu masoyan Adam A Zango har guda biyu. Asad ya ce, "Kai, Adamu ba sa'anka ba ne, ka nutsu, Kannywood ba gidan Balaja'u ba ne." Lala Boy ya ce, "Saboda mutum na faɗa musu gaskiya." Ga wani shi ma ɗan gidan Soja Boy ya ce, "Boss, wallahi hassada ce kawai." Bara mu koma wurin masoyan Adam A Zango. Abdulaziz Muhammad ya ce, "Kar ka taɓo nan wallahi wannan ya sha gabanka, har abada Zango sarki ne." Riri ta ce, "Waye ya san da kai wawa akuya?" Allah sarki ya ce, "Ba ma haka fa. Wallahi suna son ka ba sa son mutane su fita da kai, shi yasa suke ta maka haka." To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan sharhin namu. Kada a manta da like da subscribe sannan kuma a danna ƙararrawa. Sa'annan kuma ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Shin kuna ganin ya kamata Zango ya je live ɗin G-Fresh Al-Amin ko bai kamata ba? Mu haɗu a wani sharhin na gaba. Na gode.